fasihi ne. Salam abun nazari na zo da matukan soyayya. Wa alaika salam sai soyayya. Na zo da matukan soyayya. Wata rana na je gari na Kaduna ina zagawa, sai ga wata yarinya ta gaba na ta yoge wutawa. Lamarin ne akwai ban mamaki, munir ina nunawa, ka gane batuna ni dai kullum ina taibawa. Lamarin soyayya ne mai daɗi, ni munir na kama zumuɗi, da ganin yayin nan wallahi raina sai yayi daɗi. Sai nai sauri na sha gabanta ina darawa, na ce yan mata wai ina zaki je kina sauri ne? Sai ta ce da ni za ta je gidan yayar ta ne, wannan hakun ne. Sai na ce ba komai, raka kitin da ni masoyi ne. Sai ta ce da ni in dakata wannan maganar in barta. Sai na ce yaya zan barta, ni zuciyata ta furta. Soyayya ce ta rako ne, ni dai so nake ki fahimta, zuciya nake bukata, daure da ne ki aminta. Sai ta ce dakata wannan maganar wai in barta. Doyan baka ne fasihi, labarin ka ina sauraro. Na dawo masauki na, jikina samsam ba kwari. Sai yayata ta zo ta ce mini kanina me ke faruwa ne? Masu wurin jinkiri ni munir ai sai na bata bayani. Sai ta ce da ni ta gane wannan ai karamin zance ne. Sai ta ce yarinyar ma ai yar makauta na ne. Sai daɗi ya kama ni ganin da nake har mun jo ne, kuma har na je manzanta kwana da yawa muka saba. Yau da gobe munir da Hafsar soyayya har ta yi kware, muna tsakiyar soyayya na ce zan koma gari na. Ta kwana tana kuka, washe gari ya muka yi ban kwana. Tabbas na yi watanni kullum raina na kuna. Bayan shekara na koma aka ce tayo aure. Ranar Lahadin nan ma aka ce da ni a gidan so za su tare. Ni munir na ji ba daɗi, wallahi kullum raina na kunci. Amma lamarin Allah ne, komai shi ke tsarawa, lamarin shi zai gyarawa. Allah ka haɗa mu da alkai. Amin zance ma kunyina, amma labari na sai ka zauna. Na je ni jigawa a can wani ƙauye na ɗan zauna, sai na yi gamo da azima wadda gidan sai na ɗan zauna. Ta sace raina haka ya sani na bata amana, sai dai rabuwar mu da kunci domin an yi mata aure. Allah sarki nazari to ya kuka yo da Aisha yar Bauchi. Tabbas soyayya ce domin duk sati sai na je Bauchi. Ba dare ba rana tunanin ta nake yi, ya hana in yo bacci. Lokaci ɗaya sai baban ta ya ce wai na biya nati, ya faɗa mini yayi alƙawarin auren ta ga ɗana abokinsa a Bauchi. Ba zai bai waka ba, haka ne yayyo ƙudurin shi. Waka dai bai wace mai nazari ke yin ta aboki. Ka san yanda muka yi da na'ima yar katsinawa, ta sace min zuciya ta kan santa nima ne yaushe macewa. Kullum ta kira ni waya wai me yau zantawa, har na yi shiri zan je ni garin katsinawa. Sai na yi kira na wayar ta kanwar ta yaushe ɗagawa, ta faɗa mini wai ta tare a gidanta amma ta aure. Doya kuka yo da fiddo ya ce ta Kanawa. Sai ka ce mini yar kirki yarinyar albarka, ta rike ni da soyayya kai na ba ta yin shakka. Ba ta kula kowa sai inni ina so haka, na so ina aure ta dan in kore shakka. Allah ne bai so ba, haƙuri na yayyo tasiri. Ina ma in samu da tayo da ni aboki, ina ma